SK Yomen. Na ce SK Yomen jimana. Me ina sauri da Allah. To ina kai haka? Nan daga nan da ya sai da matur jihar Yobe. To na kyautan 20,000 amma sai ka ansa tambayoyin nan. Kai faɗa min yanzu ko zan baka ansa. What is a noun? A noun is a lay of person, animal, place, or thing. Mu je gaba. To what is computer? Computer? Computer can be defined as to an ka gane kenan baka gane ba kuma shi. To kai ma 20,000 ka rasa. To yanzu ya zai. Ina da maturu zaka tafi. Of course da maturin ne. To baka da labarin Sky Infotech Computer School? Ka ce Allah. Allah. A nan da maturin? Wallahi fa. To a wani anguwa suke? Opposite da junction ɗin Zango akan titin Gujiba Road. Kai. To ko ina zuwa insha Allah ba zan bata lokaci ba zan je in yi wannan. Wallahi da yafi maka. Amma yanzu ka sanya za a yi ne da wahalan nan ka ban nan ban su ba kawai. Kai da baka da waya kuma kanka baya ja din. Mu ga wayanka. A to tun da kallo ne gashi. 081 6721 2205. To dai wayar ka dai ka bani ko. Ka dauki namba ba? To abin da nake so yanzu zan ga maka zan yi amfani da wayar ka wajen yin registration. Sai Dala ga bani waya ta waya.